a jama'a da yana kallo da saurare wannan shiri namu na wannan shiri da wanda bai taba kallon shi ba ko kuma wanda bai taba sauraron wannan shiri ba sai yanzu ne ya fara kallo, to shiri ne wanda an shirya domin talakawa su ise da sakonsu zuwa ga masu mulki. Idan wani abu na damunka wanda kana so ka yi sama gwamnati, to akwai lambar waya namu wanda za ka yi test, wato ka turo da sako wanda hausa na ce sakon kata kwana. Idan ka turo da wannan sako, in Allah ya da za a karanta kuma wane ne ya kamata a gaya mawa za a gaya mashi. Abin da ba mu karanta ba cikin wannan shiri shine idan ka aiko da zagi ko cin mutunci wani, amma in dai gaskiya ne akan dan siyasa, to nan wurin fashe shi ne directly, wurin fashe gaskiya. Kamar yadda kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba da dama a fadi gaskiya akan ko ne, amma ba da shiri. In Allah ya ja wannan shiri ba zai ma kowa shiri ko kage ba. Duk mutumin da an yi mashi shiri ko kage a cikin wannan shiri yana da dama ya shiga domin kotu domin ta bi mashi hakin shi. Thank you very much.